Tashin hankali an kwamushe wata yarinya wadda kowa ke tsoron kusantar inda take balantana ma har ya tunanin zuwa kwamushe ta, amma an samu wani fursuna wanda ya shekara 15 a gidan yari daga fitowarsa ya je kwamushe wannan yarinya sannan ya gudu da ita. Sannan mahaifin yarinya ya ringa farautarsa domin mahaifin yarinya shugaban 'yan daba ne a ƙasar. Wannan fim din ana mugun tashin hankali. Sannan shi wannan makwamashin da ya fito daga gidan yari yana mata lakabi da cewa ni fa mahaifinki ne, ba wancan uban daban nan ba shine mahaifinki ba. Yarinya gaba ɗaya sun sa mata ruɗu. Sannan wannan uban daban ya ba duk wani makashi kuɗi akan cewa ya dawo da wannan yarinyar gurinsa. Daga nan wani makashi yake jin labarin cewa an kwamushe fa 'yar gidan wannan dan daban. Daga nan gurin shi ma yake cewa abun nema ya samu, domin akwai wani dabi wanda yake a tsakaninsu. Ka zo ka ga yadda ake farauta kan farauta. Inna lillahi. Wannan jarumin mai suna Boyka ko yana mugun kokari a wannan fim din, domin ana mugun tashin hankali. Karshe yarinya take yarda da cewa fa wannan jarumin fa na magarkaman nan shine mahaifina, amma ko me yasa wancan yake nuna min soyayya, sannan shi ko me yasa wannan makashin yake nema na domin ya kashe ni. Kun ga akwai sarƙaƙiya a wannan fim din mai suna Shugaba. Gaskiya zan so ku je ku kalli wannan fim din Diablos din nan mai suna Shugaba, ko ku kalli wannan ta'asar da take faruwa, ku ga yadda ake farautar bawan Allah nan. Can ga uban daba ya sa a kwamuso mai wannan yarinyar domin yarsa ce, shi kuma wannan yana mata lakabi da cewa yarsa ce, shi kuma wancan yana binta domin ɗaukar fansa. Sannan kuma an tura 'yan daba domin su kwamuso wannan yarinyar. Wannan fim ɗin ko kai zai mugun ƙayatar da